mu sani cewa ‘yan uwa wata da zai kama na al-muharram wata ne da yake cikin watanni masu alfarma wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa afdalus siyam ba'da ramadan shahrullahi al-muharram mafificin azumi bayan azumin watan ramadan shine watan Allah al-muharram saboda haka azumi a cikin sa yana da falala musamman kuma azumin ashura wanda ya tabbata a cikin sayo muslim an tambaye annabi sa hadisin abu qatada ce an tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam game da azumin ashura yace yana kankare laifin shekarar da ta gabata haka muna buƙatar ubangiji ya kankare mana abin da muka yi a baya kada mu bari wannan lokacin ya wuce ba tare da mu azumce shi ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu yahudawa suna yin wannan azumin a madina ya tambaye su suka ce ai wannan yinin ne Allah ya tsirar da annabi Musa alaihi salam da mutanansa daga Fir'auna annabi Musa ya azumci wannan rana domin godiya ga Allah don haka muke azumin sa annabi sallallahu alaihi wasallam yace nahnu ahaqqu bi Musa minkum fasamahu wa amara an-nas bi siyamihi shi mun fi ku cancantar annabi Musa ya yayi azumi ya kuma umarci a azumce shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana son saba yahudawa saboda haka yace a shekararsa ta ƙarshe da yayi azumin yace la in ishtu ila qabilin la in ishtu li qabilin la asumanna at-tasi in Allah ya kai ni badi to zan yi azumin tara sannan in yi goma annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai wannan lokaci ba Allah subhanahu wataala ya karbi ransa ya zama sunna ce gare mu idan mun tashi mai azumin tasu'a shine tara mai azumin ashura wannan shine yafi falala idan baka samu yin taran ba to kada ka bar goma amma ba a azumta tara ba a azumci goma ba don goman shine asali wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba shine domin sabawa yahudawa akwai hadisin abdullahi dan abbas da yazo cewa ka azumci ranar 9 da 10 da 11 to wannan bai inganta ba abinda ya inganta ko dai ka azumci goman shi kadai ko ka azumci 9 da 10 wanda wannan shine yafi falala Allah subhanahu wataala ya samu dace